at Muhammad Shanwaka. Sunana Muhammad M Shanwaka. To Muhammad M Shanwaka, kwanaki mutanen Instagram, TikTok da Twitter kamar sun ce ka yaudare su saboda ka ce musu akwai zafafa a hannunka, kuma sun ta zuba ido ba su ga an sake ba, kamar da su ce kamar yaudara ne wannan ba wani abu ba. A hakika ba yaudara ba ne, don wa'annan waƙoƙin a lokacin da na yi wannan bayani waƙoƙin ba a gama kammala su ba, yanzu kuma mun shirya tsaf wajen kawo musu su. Kawai dai mutum idan yana buƙatar wa'annan waƙoƙi ya je ya rubuta Muhammad M Shanwaka ko a TikTok ko YouTube ko Facebook, ya rubuta Muhammad M Shanwaka, in Allah da wa'annan waƙoƙi zai same su. Sannan kuma da a ji daɗin waƙoƙi don na shirya tsab wajen muku wajen basira na da komai, da Allah mutum da kare yaudara ne saboda wancan karan ma ka musu alƙawari baka sake musu, yanzu ma za su iya ɗauka kamar yaudara ne, ko kuma me da ka iya cewa? A hakika ba yaudara ba ne, saboda a lokacin ba a gama aikinsu ba ne, yanzu kuma na musu alkawarin na kammala aikin komai. Kawai dai su je su rubuta Muhammad M Shanwaka a duk wata kafa ta media insha Allah. To masu sauraron mu na TikTok da WhatsApp da Instagram, ga mu da manya-manyan mawakan mu na jihar Bauchi wanda suna daga cikin ɗaya waɗanda muke ji da su a jihar Bauchi, Muhammad M Shanwaka. Kawai abinda mai sauraro, abinda Muhammad M Shanwaka yake so shine ku je ku yi following ɗinsa, ku duba shi TikTok, WhatsApp, Instagram, suna nan zafafa insha Allahu, ya muku alkawari da ku nishadantu da wa'innan waƙoƙi nashi mai albarka insha Allahu. Sai mun ji ku, to sai mun ji ku, mun gode.